Malamudi, yaran kaka har ta kai da yinta gobe tunda sanyin safiya sai ka ce wanda ya ba wai mutu lafiya malan jatau yanzu ake yaran mu da suke karatu a san waje suke koyan aikin jarida suke koyan aikin likita suke koyan tukin jirgin sama wa duk da wanda su zaya ba su gama wannan karatu ba yanzu yaran mu da suke primary ake ba su uniform kyauta suke ilimi kyauta ake ba su tatsotsai kyauta wai duk wannan tsari jina zai yanzu kada samu da samu nake kai ayana cikin sauri ba tare da tsaiko ba wai duk rushe ta zai a dawo ci ko sa ba ba ka wa jar kar kai wallahi wani abu kufli ma rayuwa da samu ta battalo rogo ta gwamnati kwale wai duk rushe gwamnati kwale zai ta dawo gida tallan rogo ina lafiya malam budi ai mun dawo gidan jiya ina malam budi ai ka da gudun mota zaka bayar dan kawar da wannan budan marfa ta ya ba malam jatau a hanyar karbo katin zaben ka dindindin ka jira har zabe ka da Dr. Abdullahi Umar Ganduje da engineer Rabi Musa Wangoso da Jalal Bawa Buhari duk cikin jami'ar APC canji mai alamar tsintsiya dan ci gaba da balala ayyuka alkhairi a jihar Kano da kuma kawo canji a kasa baki daya ina malam jatau ai ni kan ban ga zama ba zan je in karbo katin zabe na da dindindin yau dai ko ya kai birnin sun sai na tsaya na karbo dan gwara tsayuwar sati daya da tagumin shekara hudu ni ka me be ji tun daga sama har kasa jama'ar Kano ko ya tabbata ya karbo katin zaben shi na dindindin ya kada ma jami'ar APC canji mai alamar tsintsiya tun daga sama har kasa APC canji canji alheri